So ne masoya kallon Indian Hausa fitattun fina-finan ku na ranar Lahadi. Ku biyo mu daga farko wannan bidiyo zuwa ƙarshe domin ku samu fitattun fina-finan ku na yau ranar Lahadi. Masoya na faɗin duniya a ko ina kake a duk inda kake kana so kana sake Indian Hausa fim to ka haɗu da wannan bidiyo babbar dama ce wannan ta same ka. To a ko ina kake a duk inda kake kana so kana soke Indian Hausa fim kai tsaye ga number nan zan ajiye maka a wannan bidiyo akan screen ɗinka. Ka tuntuɓe mu da kan WhatsApp kai tsaye za mu sanar da kai hanyar da za ka ringa sauke Indian Hausa fim da tsarukanmu idan ka shiga a ko ina kake a duk inda kake za ka ringa samun Indian Hausa fim da zarar an sake kuma da dukkan fim ɗin da kake da buƙata. Muna da VIP group, muna da Nausu, muna da Telegram. Idan ka shiga wannan tsari za ka ringa samun Indian Hausa fim kowanne da zarar an saki. To wannan satin akwai zafin fina-finai kamar da kuke faɗi. Wancan fim ɗin na faɗi sunansa So ne. Wannan Ladin za a sake shi. Fitattun sabon fim ne ma ko a Indiya wannan shekarar aka sake shi. To kana so kana soke a ko ina kake a duk inda kake kai tsaye ga nan ba nan za ka iya tuntuɓa ta daga kan wasu domin ka samu cikakken bayanin yadda za ka sauke Indian Hausa fim a ko ina kake a duk inda kake. Kawai ka ɗau number waya ka yi magana zan ma cikakken bayani. VIP group tsarin mu idan ka shige shi za ka samu kowane fim. Ok haka ku biyo mu daga kan wannan number waya da ke kan screen ɗinku. To idan yau da farkon zuwa wannan sirrin kada manta ka yi subscribe ka yi like shine zai baka damar samun sababbin fina-finan mu da sababbin bidiyon mu da zarar mun saki kamar haka. To a ɗau wannan number waya a biyo mu kan WhatsApp domin samun cikakken bayani. To ta wannan tsari a ko ina kake a duk inda kake to a biyo mu daga kan wannan number waya kamar haka.